Ɗaya daga cikin masu kula da kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa rasuwa a ranar jiya Litinin. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a cikin wannan tashar tamu mai albarka. A cikin wannan bidiyon namu mai albarka, a yau za ku ji mu ɗauki da rahoto ne akan rasuwar ɗaya daga cikin masu kula da kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mai suna Aga Ali Bidaya, wanda Allah ya yi masa rasuwa a jiya Litinin 27 ga watan 11 shekara ta 2013. Ku dai ku biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan domin cikakken rahoton da muka zo muku da shi. Kada dai ku manta, idan shine farkon ziyartar ku a wannan tashar tamu mai albarka, a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa, sai kuma a danna mana lakin, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin bidiyoyinmu a koda yaushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu muka samu labari daga shafin BBC Hausa a Facebook da suka yi rubutu akan jana'izar Aga Ali Bidaya. Suke cewa an yi jana'izar Aga Ali Bidaya, wanda ya aikin kula da kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin. Hakan ya faru ne kwana 5 bayan rasuwar Ali Idris, wanda shi ma ya yi aikin kula da kabarin. Yanzu mutum ɗaya ne ke da rai cikin masu kula da kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine takaitaccen bayanin da BBC suka wallafa a shafinsu na Facebook. To jama'a, a nan muka ƙarshen wannan rahoton namu. Fatan mu dai Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama, Allah ya sada shi da masoyinsa wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Allah ya kyautata mu in tazo. Allah ya sa mu cika da imani alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode sosai.